Bani da laifi na shiga hali mai wuya, zuciya ba za ta aminta ba. Ko yana gida ma in je masa. Assalamu alaikum. Alhaji. Ina kwana? An tashi lafiya? Ya gidan ya family? Masha Allah. Alhaji ban sani ba ko kana gida, ina son mu zo ne akan wannan maganar ta. To yana gida amma sai yanzu. To insha Allah ga nan zuwa. To kai sauri kai shi. Amma alaikum salam. A'a. Alhaji. Ina kwana? Lafiya lau. Lafiya lau. Ya gida? Masha Allah. Sannan an iso. Mun iso. Na so ɗazu da na kira ka ɗazu na ga magana ba ta yi ta waya, shi yasa na ce bari in zo gida in same ka kafin ka fita. Alhaji an saki kaya. Kuma kaya na kasuwa. Maganan diamond din. Ita fa Alhaji. Harkoki na nan na tafiya da kyau. To yanzu me ake bukata? To Alhaji ka san yanayin da ake ciki ne. Alhaji ka san abubuwan sai a hankali ba har yanzu ne. Ok, to na gane. Yanzu cikin kashi 100 zan ba da kashi 70. To Alhaji. Kai kuma sai ka ba da kashi 30. To Alhaji za a yi haka? Babu matsala. To Allah ya taimaka Alhaji, na gode kwarai. Allah ya jikan mahaifa. Allah ya sa a gama lafiya. Allah kuma ya ɗaukaka mana kasuwancin nan namu Alhaji. Na gode kwarai, na gode. Za ta tafi. Na baka lafiya Alhaji. Na baka lafiya. Lafiya lau da Alhaji Kabir, lafiya lau. Masha Allah. Na zo in same ka ne in gaya ma diamond fa ya ɗaga. Yanzu haka an samu riba kusan miliyan 190 a wannan kayan. Don haka ya kamata mu rabu da su mu tarbi gaba kuma. Ko me ka gani ne Alhaji? Haba Alhaji. Saboda na ji Alhaji Kwakwata ya ce nan da sati ɗaya mai zuwa duk abubuwan da ke nan kaso za ta koma ta faɗiwar wasu a ƙasa. Haba Alhaji, kamar kana bakon ɗan kasuwa. Ya za a yi ka tada hankalinka akan diamond ya ɗaga?
ka bi a hankali ba yau muka saba kasuwancin gaba. Wannan gaskiya ne. To ka gani don haka ka bi a hankali wannan damar ɗin mu aje ta domin in ta ɗaga nan gaba kaɗan kaga sai mu sarrafa da ita. To Alhaji akwai fa kasuwa za ta faɗi fa Alhaji nan da sati mai zuwa kasuwan nan za ta faɗi warwas. Ka koga kai da kake da kusan kashi 70 ni da nake da 30 kaga ni na fi buƙatar da a sai domin me a amfana da abin da aka samu yanzu. To Alhaji tunda ka faɗi hakan babu matsala dama banki zan je ga miliyan 20 ka je ka rarrage lalurorinka before mu sai da wannan dama. Alhaji ba kuɗin nake buƙata ba kasuwar ta riga ta ɗaga ba ni son ta faɗi ne mu zo kuma mu yi hasara ni ba kuɗin nake so ba kawai. Haba Alhaji. A sai da diamond ɗin Alhaji a tarbi gaba kuma. Ka je ka rarrage lalurorin miliyan 20 fa na baka. Alo? Goje, yau din nan ku tabbatar da aikin nan da na sa ku an aiwatar da shi kamar yadda na umarci ku. Ka gane ko? Eh to yayi daidai. A aiwatar da hakan yayi. Okay. yanzu ka je ku tsamar da shi. Ina abin da kake ɗaukan mu? Wallahi ban da shiga. Ka ɗauki kuɗi na? Da bashi. Ba ka magana ne? Ba ka magana. Ba ka magana. Ba ka magana.
ina. Ku shake shi ne shakewa akwai amana. Wannan yana ga ku. Ai ba wannan kawai an ce ba mu kuli. Za na ba mu kusa. Ya kama wani kati ya fada nan, to bai cika. To ga wannan ma'aikacin ɗan jarida ne ba. Ɗan jarida? To sai kuwa. Ai ya kama jarida, an kama da ciki. Ku dakata, akwai matsala. Me shi? Saboda abin nan da muke tunani ga wannan yaron kamar ba mu same shi ba lokacin da muka biyo shi. Kuke rikodin ba? To ai ina ganin kamar motar nan da muka biyo da gefen ta. Kofar ta abu da yake. Abu da sai ana mu bincika ta. To shikenan an gama zarto. Mu je. Kun bari ta wuce. Kuna son asirin mu ya tonu ne? A'a. Billahi. Ai ina ganin kamar na gana ji na. Idan ku gano gidan da take ba, duka gaba ɗaya sai ya sheke ku na canza ba aikata. Na gane ta. Ina ganin kamar ba ku san aikin da kuke ba. Wai kin janto za ka bari mota ta wuce. Ka bari mota. Ko ga na gane ta. Na gane ta. Ka gane ko? To shine kawai. Tabbas na san wannan yariya. Ka gane, tafi kawai bari ina Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Sannan ku. Barka. Da Allah, nan ne gidan su Balkisu? Nan ne gidan su Balkisu. Amma ka san me yake faruwa? Ba san me yake faruwa, amma ki mace ce zaki iya shiga ki bincika ki tuna. Assalamu alaikum. Ki haƙuri, na ji abin da yake faruwa da Balkisu. Allah ya ji kanta mata rahama. Amin ya Allah. Amma Hajiya za ki iya bani cikakken bayanin abin da ya faru ya yi sanadiyar rasuwan Balkisu? Saboda ni 'yar jarida ce, ina so ne miki wani taimako. Allah ya yarda. Za ki iya? Ya haƙuri, ki daina kuka. Ya haƙuri. Ki bar kuka. Ni da ina buƙatar ki bani gamsasshen bayani akan wannan yarinya. Wata rana ne Balkisu ta dawo daga makaranta take ce wani yaro dan Alhaji Abu sunan shi Khalifa Abdullahi namu suke ya ce yana son ta faɗa mu ban yi ƙasa a gwiwa ba sai na tafi can gidan iyayen yaron na je umman yaron ta mun wulakanci ta ma abin da bai dace ba na dawo gida ina kuka na faɗa mata abin da ke yi an zo a bayan kwana biyu kawai Ki haƙuri, wannan dama ce a wurin ki. sai ga su ta dawo a gida cikin halin da bai kamata ba yaran nan su fata bada Hajiya. shi ne daga nan na ɗauke ta muka je asibiti daga asibiti ne muka farfaro muka je inda za a nema mana hakinmu abin ka da talaka don sun ga sun fi karfin mu suka haɗa kai da manya aka zo da takardar asibiti wai akan yaron baya da hankali suka
suka yi fatali da karanmu aka watsar da mu don sun ga ban kai musu karfi ba. Subhanallah, Hajiya ke haƙuri. In Allah yadda za mu ɗauki babban mataki akan wannan magana. A ƙarshen mata rata ya ganta ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai shi nan ban mara shi na ne ya shiga wai. Hello Khalifa, ya ake ciki ne ya gari ya aiki ne. A to yariyar nan ne idan su yariyar nan da aka samu matsala to na ga wallahi wata tana shiga tana goyin tana aikowa. To ina zaton dai yar jarida ce wallahi. A ba a gari ba akwai matsala wallahi ya za a yi. To bari zan kira Zarto kenan inda ka ce a kira shi za a kira shi sai in gaya mai duniya ake ciki sai mu ji ya za a yi. To ai kyau bari a gari ya ce to a kira Zarto wani. Ka kira shi bana wannan noman ne ka kira man shi ne ke ba. Yawa yau ya shiga. Allah ne ya aka wuce. Oga ranka shi dade ya ake ciki ne oga. Wallahi wasu yarinya ne muke gani tana shiga gidan su Balkisu kuma to mun ga yanayin yar jarida ce shine maka ce bari mu kira Khalifa. Mun kira Khalifa ya ce min kawai in kira ka biya ya gari. Wannan yaron ya cuce mu. Insha Allah za mu biya miki bukatun ki. Oga ya ka zo kenan ko? A to oga ya ce ne ku da kai. Wai oga ya ce mai ya ake cikin Umar. Kuma za mu yi ƙoƙarin mu gurfanar da wannan yaron a gaban kotu. Ki yi haƙuri. In Allah yarda. Za ki ciki ne? Ina yare take ne? Ko da ma Khalifa ya gane cewa akwai wani matsala da ke faruwa ginin nan. Wani ta fito za ta gane kurin ta Allah. Tana ciki ka tabbata? Tana cikin oga, tana ciki. Jarida ce wa oga. Wata kawai ta shigo gaba. Ai jira da nake so ne ta shigo kawai. Yan jarida ba? Yau za mu kawo ƙarshen ki. Oganen za mu kashe. Kilma mai ita! Wanda aka ce an san wanda Za a iskanci. aika ta layara. Gaskiya na gode da kace rayuwata. Suna na Salma. Ni ma'aikaciyar jarida ce. Wow. Ni dai suna na Ahmad, ni mawaƙi ne. Amma tun ranar da nake ban taɓa ganin jarumin da nake kai. Haka kuma ni yau saboda ni kyawun mace. Na gode. Amma na kama yanzu cikin kuɗi goma. Kana jin tsoro a yanzu. Ita kana yanzu kin sani mu zai taka na kuɗi. Za ku ga inda ka mishi. A'a, ki bari mu zai taka. Tun rai na gode.
Assalamu alaikum. Sunana Hauwa. Wannan shagon da kuke gani Plan C mun bude shi ne da kyakkyawan manufa kuma mun dogara ne ga karamin riba. Kuma muna da kalan takalmomi iri-iri. Akwai na maza, akwai na mata, muna da kwamfuta. Ayye dare ba dai yara ba, dan safa ba dai manya ba. Da Allah ya so ba. Sunana Nura Otega, popularly known as Plan C. Dalilin da yasa na buɗe wannan shago don saboda ina jin ɓacin rai na mutum ya ce ya bar gari irin ya je Sokoto, Abuja ko Kaduna na ya ce ya sayo irin waɗanga manyan takalma. To yanzu gashi Allah ya kawo sauƙi nan mun buɗe duk takalman da mutum ke bida da na waje da na cikin gida. Na san kusan waɗannan bali ne amma kuma manya. Sannan muna da irin waɗannan hafkubobin da kuke gani. Muna da kuma takalmomi na yara ƙanana da kuma kuna gani. Kamar yadda kuka sani na mata masu son kayan kyalkyali da kuma kayan ado. Dole idan mace ta kai mace sai an same tana son kyalkyali. Ba sai kun wahala ba. Plan C Footwear sun kawo muku da takalma iri-iri kala-kala daban-daban. Ina 'yan samari, ina mata kayan ado. Ku yi maza ku garzo zuwa Plan C Footwear domin samun naku, domin nima nawa a nan nake saya. Sunana Prince Abba kamar yadda kuka sani kuma ni producer ne a Laifi Comedians. Duk wasu takalmomin da kuke gani ina sawa ina burge ku. Kun san a ina nake sayen su? A Plan C Footwear wanda yake a nan cikin garin Yawut a unguwan Goslo kusa da S Haure Photography. A Plan C Footwear. A Plan C Footwear. A Plan C Footwear. A unguwan Goslo da wani wuri Kebbi State. Sai kun zo. Sutura rufa ka turare. Ƙarya hadarin sufanne. Wai ka bi dobar hadiri. Sunana Hamza Boy mai hadisi. Na buɗe wannan shagon ne ba don komai ba sai don kawo ƙarshen matsalolin da ake fama da su a nan ƙasan Yawuri na rashin kaya masu inganci da kuma farashi sauƙaƙe. A wannan wurin mai hadisi textile muna da kaya na wajen Najeriya da kuma cikin Najeriya. Hadisi textile muna da kayayyaki kamar haka, muna da dogayen rigunoni ko muna da irin abayoyin nan da 'yan mata ke sawa suna burge samarin su. Brazier da fantasy da kuma dukkan kayan kyale-kyale da kuka sani na mata masu kyau a mai hadisi textile. As you all know, we are here to introduce to you a new shop with clothes for children 1 month, 2 months above. Don't forget, come and buy the clothes from my hadisi textile. Thanks for coming. Textile muna sai da sababbin kayayyaki kamar haka, muna sai da takalma na ƙananan yara, muna sai da na manya, sa'annan muna sai da salaka da shaddoji da yadudduka. Kar ku bari a baku labari. Tantabara ta tashi tana yawo sama can ta je tashi mu tai haka ga iya ta mu kafa. Ta haura ta dune. To yi da marmaza bar shi kaɗan ya lafa. Yanayin da duhu ne. Assalamu alaikum. Kamar yadda wasu muna da mayukan shafawa. Muna da man shafawa. Muna da kuma man wanki. Muna da man shafawa.
sannan kuma muna da turaren wuta mai kamshi domin sa amarya da uwar gida nishaɗi a cikin ɗakinta. Ko da hanga kyalliya shaida ne, ba da burga cikin jawari ne. Langa da langa daidai suke ya faɗar baki. Da saurara bibi wata nake gida Aisha kin san ta Aisha I'm so sorry wai dubi ta haka kiki da bala'in kyau iya kyau dubi I think gaskiya kamata ya ce ke balarabiya ce ko kuma ba India not Nigerian people saboda ke kin wuce nan gaba daya ga kyau dubi wai da ke da kyau waye wani kyau ke ma dai baki sani ba amma dai ki sani kyawun saboda ni ran nan da ma muka fara haduwa ai ban ma ga kyawun gana ke yaki ba ko muna cikin invitation ne amma yau kan yi wala ji nake kamar ma an ci gaba da kallon ki kai an bari yau Kajin ya bani haka ne. a wallahi ji disab adu ya banda zan miki kin kai a miki shi saboda ki babba yari ne kuma ki kyakkyawa yari kuma ki haɗaɗɗe yari ne Na gode sosai. Amma me zai hana mu shiga cikin gida mana? Wallahi bisa hanya nake ma na zo zan mutu shi ne nake bari na tsaya mu gaisa ina gaji ne akwai wasu waƙoƙin biki da zan yi kwana mutu su ne nake so dan haɗa su in gama kayan. To shi ke ba matsala. Zan dawo gobe insha Allah. Na gode sosai. Thank you. Sai an zuwa. Tun da azumi kake ta yi tun da haka. Ka san dama akwai bit din da kace a haɗa maka na wata sabuwar waka da ka kai. Shi ne nake ta kokarin haɗa maka tun da dama. Okay, ba matsala haka ma yayi. Ina wakan nan da muka yi jiya bace kenan? Wakan Hauwa. Wakan nan na buki na aure na Hauwa da muka yi. Yake tana nan an riga an gama miss ɗinta. To dan kuna yi ta inji da Allah. Yawwa kaga mixing din da yamin daidai kaga daidai wurin hawa amma dadin nan ko wurin da yamin azuma wani broda din ta ya kira ni suka turo min wani list suna son a dai adadin din wasu some names ka gane ko gaskiya wakan ta samu kai saboda ni kaina na so wakan ta bugu sosai gaskiya ba laifi ta yi daɗi sosai ka kokari saboda akwai wasu names da nake so in yi adin ne ka gane ko na yan uwan family ta ne waye take kiran take gane to ya kamata dan jiwo da dan ƙara kuna min waka in ji ta
Lafiya. Bismillah ku zauna. Ko zo ganin ne ba? Mun zo ganin shi. Allah ya sallama shi. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wanda ka yi baki? Sakatariya, baki kuma? Tun jiya ne suka zo suka yi magana ban samu na gaya maka ba. Masu nan suna jiran. Oh my God. Muna da mixing ne amma ga Allah su dan ba mu minti biyu an yanzu. Okay, to ya yi. Fada. Okay, ya yi. Ya rera. Ku zanna mu. Ku ne bakin? To mu je ofis ina. Bari yanzu zanna. Ya subhanallah. Ke tafi da ku. So wallahi mun zo ne akan wakan baki na kai. Mace ne ko namiji? Gaskiya namiji. Muna son mu san kamar nawa ne farashi. To yanzu zuwa wani lokaci da kuke son waka? To gaskiya wakan nan za mu so in ma bai daɗe ba kadda ya wuce sati. Insha Allah za mu yi kokari mu samu kudin kan kari. Za mu yi performing ne wani wakan ko kuwa a kawai wakan zaya? To gaskiya zan so ku yi performing saboda kaga wannan kanin nawa ya daɗe yana kallon waƙoƙinka kuma ya daɗe yana jin waƙoƙinka shi yasa ya yi insistent cewa dole a wannan kaza. Ni kaga banka saurari waƙoƙin Hausa amma shi da yake ma'abuci waƙoƙin Hausa ne da ce mun lallai akwai wanda yake son da kawai sai ya mu baka. Wani kuma na ɗaukar mana alƙawarin cewa in dai a garin gani kowaye ne ni kuma na ɗaukar alƙawarin za a mai wannan waƙa kuma mai shi zai zo yi performing a stage saboda in faranta mai rai saboda ban da wani ƙani a rayuwa na irin shi. Shi kenan ba matsala ai kudin shi wani abin da ya zama da suke son musu nuna mana wani ne sauransu. Insha Allah bai ba da matsala. Za a sayar da za a yi kuma za mu samu da yi kokarin muku wakan cikin lokaci inda abin da ke so yanzu a bada lissa abubuwan cikin wakan da zai so yanzu I hope dai kun yi magana da sakatariya ko? To gaskiya ba mu yi magana da ita ba amma yanzu ka gani mun kammala da kai za mu je mu iske ta ba mu price list sannan kuma mu bata sunayen da ya kamata mu bata sannan idan deposit ne za a bata don kuma complete ne za a bata za mu magana da ita kan wani. Insha Allah ba zai zama cikin matsala. Sakatariya, ni da kuka yi su ba da sai ka tafi ke san muna mix ne ina son jin karɓar aiki to za ni ku samu ku zama magana da Allah musu kuma yadda ya dace kin yi ba da mu. Mun gode ba Allah ya saka da Ina wuni? Ya kamata mu ɗan canja wurin tsaye ba. Kullum ka zo sai faman yaba ne kake yi. Ban san me yasa kake man haka ba. Exactly appreciate it. Kina da kyawun da ya kasance ko da ya kamata a cikin duk namijin da ya zama yana yaba ke kyakkyawa ce ki haɗaɗɗiya ce kuma ke beautiful ce kuma ke beauty ya kamata a cikin ko da yaushe idan mutum ya yi masu yana yaba saboda ta ji daɗi ta sun tabbas ya damu da ita
in dalili na da yake da shi ina yaba ki ina wadda kyawawan halayenki da kyawawan mu'amalarki da jama'a da kuma kyawun fuskanki. Jini ɗaya. Duka. Na gode sosai. Ya aiki. Ala aiki alhamdulillah kwanan ga studio nan ina shara ne da shi sa nake yanzu in na ganki kowa ƙarar daga na ce yanzu kawai zan yi goyi sai ina na shiga da kyau da kyau. Allah. Sorry ba ta miki bayan naki aikin. To gaskiya aiki na alhamdulillah amma ka san cewa irin kalan wannan aikin na muna fuskantar problem da dama sosai muna fuskantar matsala. Wai dama yana son kuma shi lokacin nan da wannan abin ya faru wai wani abu ne da ke yi investigation ko menene wannan problem din ko ne kuma faɗa da mutum. Gaskiya na je in bincike akan wata balkisu da wasu suka kashe. Sai na haɗu da wayannan 'yan gaban shi da suka biyo amma ban san me dalilin biyon da suka yi gaskiya. Shi yasa an kashe mutum. An kashe ta ba ta rayu. Amma insha Allah mu muna kokarin mu ɗauki mataki kan wannan abin da aka mata ya yi. Gaskiya ya kamata ni ma in akwai abin da ya kamata ki je min abubuwan da ya kawo labarin mai kyawu da abubuwan su ki turo min su tura ta message ne. Insha Allah ni gobe ya waka wannan abu amma wannan abu ya zama zalunci a kashe hanya kawai babu gaya babu dalili. Haba magana ta yi. Gaskiya ba damuwa insha Allah ko me ne ma mu dawo kan yanzu da kake gani kenan to za a yi ki zan ina da show da zan yi Ghana amma dai zan daga da shi za mu yi na shi za mu ji ko ki za mu ji ka ci ko ni za mu ji a promise ni za mu ji. Okay yayi dan gode hada zan shiga gida. So mu yi kokari mu je unguwan nan mu gano gidan nan saboda mu gano abin nan da aka sa ciki. Saboda shi ne sirrin mu. Shikenan kawai. In ba haka nan ba akwai matsala billahi lazi. In shage ku shage kaina. Masa uga afuwa sa uga. Masa bani da laifi na shiga hali mai wuya, zuciya ba za ta aminta ba. Sa shi cikin wannan ɗakin nasa. You are the one who has to go out there. Yes, go out there. Yes.
Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a wannan tashar tamu mai suna Inas TV a yammacin Juma'a wanda ya yi daidai da 3 ga watan tara na shekara ta 2021. A jiya ne aka kaddamar da taron na haɗin gwiwa tsakanin kamfanin mai suna Misil Investment Limited da kuma MMW Power International wato Malam Sani Investment Limited na suka yi yarjejeniya tsakanin junansu za su kulla kasuwanci har na shekara 4 wanda kamfanin tana buga cajoji da kaya irin wanda ya kunshi ta'amali da waya. Shi kuma Alhaji Malam Sani za su ci gaba da kasuwanci. Bayan haka kuma a yammacin yau ɗin ne aka binci wasu gawaki guda 2 a anguwar GRA ya wuri. Daga ciki su wanda aka fara gani farko shine Alhaji Kabiru Naira bayan ita tafiya ta rabin kilomita 1 arziki gyawar wani yaro matashi wanda ake kira da Aliyu Mustapha ma'aikacin hukumar jirgiya. Bayan haka ne muke ƙara faɗa muku. Doga, Jarto, Doga, na gabu, gabu ce wajen bakin kofa. Ina gaya mana abin da nake so da kai, Doga. Ku shiga can abin bincika. Ni ban san komai ba fa. Lafiya ne. Kuma da shi. Me yake faruwa? Ku ga ku dai ku bani. Kai! Kuma da shi. Me yake faruwa? Lafi bai na ile kira tuko. Ku ga na shiga lungu da sako na gidan ban ga wani jika ba. Aka gani komai da su ya halitta ita ma a mata yanka irin da akuyoyi. A da ka fi hakuri mana ga yau ban san komai ba. Ka cika wannan jikan. Ni wallahi ban san komai ba. Mu mun san wannan kike sani ba. Ba ita bane yake jarida, ita ce. Ba ke yi magana da ciki. Ba ko ni ciki. Ban san komai ba ku yi hakuri. Haka kamar kira Alhaji ba. Hello? Muna cikin gidan. Muna cikin gidan. To ba damuwa Alhaji, muna cikin gidan ma tare da ita. To shikenan ba damuwa Alhaji. Muna yanzu haka ma ga mun tsare ta. Shikenan. Za ka shigo Alhaji. Za ka shigo? To shikenan ka shigo. Muna cikin gidan. Nan da gidan? Suna ina ne? Nan da gidan? Ina bidiyo yake? Ni za ki tona wa asiri? Wani bidiyo? Ni ne za ki wani bidiyo ne ba? Komai ba. Ina bidiyon ba mu shi nan? Wani bidiyo a wani. Yana gunki ba mu? A'a ban san komai ba. Ok, baki ma san da komai ba ko? Ban san komai ba. Dan Allah ku yi hakuri. Ke! Kin san ko ba za ki tura bidiyon nan bane. Ki da ba ka ce. Dan Allah ku yi hakuri. Ban san komai daga cikin wannan maganar da kuke yi ba. Dan Allah na yi hakuri. Dan Allah. To, waye wannan keke juyen nan? Donga. Sada a sakuwa. Kan wata ce. A wace bari. Gani? Kira da za rubuta kauna kira. Kaddarori ya cika da su kice ta shigo yanzu. Su shigo su ma. Ki shigo ki zo. Ina ciki ki shigo kawai idan ke ci shigo ba matsala. Ki sauri. Kai ki kashe bawayen na azata nan. Kuma kaddara ya cika da su. Wai gidan na ji su mana. Mai gadin ma shi ma ne. Na shi ma ne. Bai da musu gajiyar tun da mai. Assalamu alaikum.
Ai kun shigo ki. Ba magana. Kai ka kwanta aka ce kwanta. Ai kore. Ku daga ina kuka fito. Kai. Ya kike da su. Wannan ne nazo ziyara. Ziyara. Ka cika da kai ci. Sande. Ka tashi kwanta aka ce. Mike. Ka zauna. Alhaji aka yi. To ai na sa ku aiki ne tun azuna kawai. To Alhaji iyayen mu Alhaji ba. Alhaji sa kwarto ya Alhaji in ka ce mu kashe muna kashewa Alhaji. In ka ce mu kawo hannu ko kafa muna kawowa Alhaji. Me ya tsora? Alhaji duk abin da ka ce mu yi muna aiwatarwa Alhaji. In ka ce kunne ne muna kawowa. Ai kuma ce hannu ne muna kawowa Alhaji. Ya hankuri mana. Alhaji ka yi hankuri mana. Iyawi aiki na ne ina cika aiki. Ina janto. Gaskiya ga. A cika aiki da Allah a samu a waye da waye ke kare ki doyen aka ce wane ne saurayi na ne ya muna bukatun yayi da dai haka shi ma ya shigo kaddara shi shiga shi kawai shi a duk wanda ya shigo gidan gaba shi Zarto doga wancan kowa ya shiru kai ya gane abin da ake yi cikin gidan ba ba lalle ne shi kai ma ko wancan idan kika yi kuka ina fan zaki Zarto, oga, wannan shi ne wanda ya taɓa min duka wanda baka nan. Ba ni nan sosai. Kai oga shi ne ba mata shi ba shi ne. Kaga yanzu yana kuka, a sha ba da miji kake ba. Ya kai Alhaji. Dan abokina ne, ina Diamond din yake. Alhaji dan abokinka? Ai to aiki ka samu Alhaji. Ni ba ruwana da dan abokinka. Diamond din ni sai Alhaji ya magana kuɗin mu. Cikon kuɗin mu nake so. A'a. Ba haka muka yi ba. Abin ya kawo gare ni. Alhaji ba za ka ƙara marin kowa ba. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa da shiru. Ni za ka mara. Sai dawo. Inna lillahi. Inna lillahi wa Duba mana oga. Zarto. Oga ya ce da ha. Kai cikin wannan gida kai musabu ne gaji. Kai zaku ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Sunana Hauwa. Wannan shagon da kuke gani Plan C mun bude shi ne da kyakkyawan manufa kuma mun dogara ne ga karamin riba. Kuma muna da kalan takalmomi iri-iri. Akwai na maza, akwai na mata, muna da Ayye dare
ba dai manya ba da Allah ya so ba. Sunana Nura Otega, popularly known as Classy. Dalilin da yasa na buɗe wannan shago don saboda ina jin ɓacin rai na mutum ya ce ya bar gari irin ya je Sokoto, Abuja ko Kaduna na ya ce ya sayo irin waɗanga manyan takalma. To yanzu gashi Allah ya kawo sauƙi nan mun buɗe duk takalman da mutum ke bida da na waje da na cikin gida. Na san kusan waɗannan bali ne amma kuma manya. Sannan muna da irin waɗannan hafkubobin da kuke gani. Muna da kuma takalmomi na yara ƙanana da kuma kuna gani. Kamar yadda kuka sani na mata masu son kayan kyalkyali da kuma kayan ado, dole idan mace ta kai mace sai an same tana son kyalkyali. Ba sai kun wahala ba, Plan C Footwear sun kawo muku da takalma iri-iri kala-kala daban-daban. Ina 'yan samari, ina mata kayan ado, ku yi maza ku garzo zuwa Plan C Footwear domin samun naku, domin nima nawa a nan nake saya. Suna na Prince Abba kamar yadda kuka sani kuma ni producer ne a Laifi Comedians. Duk wasu takalmomin da kuke gani ina sawa ina burge ku. Kun san a ina nake sayen su a Plan C Footwear wanda yake a nan cikin garin Yawut a unguwan Goslo kusa da S Haure Photography. A Plan C Footwear. A Plan C Footwear. A Plan C Footwear. A unguwan Goslo da wani wuri Kebbi State. Sai kun zo. Sutura rufa ka turare. Ƙarya hadarin sufanne. Wai ka bi dobar hadiri. Sunana Hamza Boy mai hadisi. Na buɗe wannan shagon ne ba don komai ba sai don kawo ƙarshen matsalolin da ake fama da su a nan ƙasan Yawuri na rashin kaya masu inganci da kuma farashi sauƙaƙe. A wannan wurin mai hadisi textile muna da kaya na wajen Najeriya da kuma cikin Najeriya. Hadisi textile muna da kayayyaki kamar haka, muna da dogayen rigunoni ko muna da irin abayoyin nan da 'yan mata ke sawa suna burge samarin su. Brazier da fantasy da kuma dukkan kayan kale-kale da kuka sani na mata masu kyau a mai hadisi textile. As you all know, we are here to introduce to you a new shop with clothes for children 1 month, 2 months above. Don't forget, come and buy the clothes from my hadisi textile. Thanks for coming. Textile muna sai da sababbin kayayyaki kamar haka, muna sai da takalma na ƙananan yara, muna sai da na manya, sa'annan muna sai da salaka da shaddoji da yadudduka. Kar ku bari a baku labari. Tantabara ta tashi tana yawo sama can ta je tashi mu tai haka ga iya ta mu kafa. Na haura ta dune. To yi da murmaza bar shi kaɗan ya lafa. Yanayin da duhu ne. Assalamu alaikum. Kuma yadda wasu muna da mayukan shafawa. Muna da man shafawa. Muna da kuma man wanki. Muna da man shafawa. Sannan kuma muna da turaren wuta mai kamshi domin sa amarya da uwar gida nishaɗi a cikin ɗakinta.